na gaya muku wata rana har yanzu ina tuna wannan abin kuma ina jin daɗinsa. Ina tari 95 ina tara kuɗi lokacin muna banki irin na ƙasa, na je na siyo shi a kasuwa irin rusheshen nan na ƙasa mai tsagan nan a tsakiya mai mariki. Da abin da na samu sai in saka, ina son ɗan samu fili ko da kwata ne in siya, saboda a gidan gado muke, kuma gidan gadon nan kowa a ɗaki ake a cinkushe, kowa kuma ka taɓa sai ce gidansu ne, kowa ka taɓa ce gidanmu ne ba naka bane. Ni kuma ga jama'a suna cewa gidana, ya ce a tafi gidan malam Daura, kuma ba ni kaɗai, ni ma gidan namu ne ba nawa bane. Zaka ina ta fata dan samu dan kwata, sai da kuɗin suka fara taruwa, suka fara yawa, sai babata ta ce tana son kuɗi. Sai na ce ina zuwa, idan je ɗauko wannan bankin kawai na zo na rusa shi a gabanta, ban kirga ba, na tattara duk gabaki ɗaya na ce gashi, wallahi ta fice da kuka. Ta ce yadda ka faranta mu Allah ya faranta ma, insha Allah abinda za ka yi da kuɗin nan ka ɗauka ka bani ni in yi nawa, Allah ya maka fiye da abinda kake tsammani. Haba ai ba gana samu ma a kara makalla. Kuma Allah ya raya ta sai da ta ga samu. Ita ma tana da gidanta, na rushe gidan nata na sake gina mata. Sannan da jama'a suka yi mata yawa a gidan, na sake siyan wani gidan kusa da gidanta kuma na gina nata, na ɗauke ta daga wannan nata ko na mai da ita wancan. Shi ma kuma gidan namun aka siyan min da shi. Da aka siyan min da shi yanzu haka na yi waƙafinsa, za a yi masallaci, za a sa sunan mahaifina Malam Ibrahim mai tafsiri. Na masa waƙafi da gidan gaba da diyan uwan sun siyan min. Kuma har ta rasu tana cewa ai baka fara ganin komai ba na alheri. Tun da kai min wani abu wallahi sai na ta maka addu'a ke na hannar rasu. Gado na yanzu da nake kwana a kansa ta rasu. Ni na ɗauko ta, ni na kai ta asibitin ƙarshe da muka je asibiti. Kuma da suka ga alamar dai ba, kasan likitoci suna da wayo, sai su ce sun sallame ka. Ana tsakan jinya aka ce an sallame mu. Na ce to, na zo na kwantar da ita a wannan gadon na yanzu da nake kwana na ɗaki na anan ta rasu. Kullum na je sai na tuno ta, na mata addu'a, saboda gadon har yanzu yana nan ina tare da shi. So da haka shi yasa malam kyautatawa iyaye, musamman kana ahlus sunna, kuna da uwa da yawa, to kai kokari ka karbe ta, ka nuna mata a sunna akwai girmama iyaye, a sunna akwai kyautata ma iyaye, a sunna akwai faranta ma iyaye. Wannan abin yana da muhimmanci, saboda haka kakka sake wa babarka rowa, amma kakka ɗau dukiyar mutane ka bata, in dai ba wata larura ta shiga ba, tunda kai ma ka shiga larura kana ɗaukar na mutanen ko to in ka karɓa bashi ka biya daga baya, kuma in ka ɗauki bashi kawai mahaifiyarka wani abu sai Allah ya biya baka yadda zaka biya.